akwai matsala sosai. To jira ni gani nan zuwa. Mini me ta baka son alakan Khadija da Kamal? Ba wai bana so bane. Kawai dai ina so ne naga ta yi abin da ya dace. Bashika. Ban gane na bashi kawai ba. Anya baki ganin akwai ganganci da wuta a cikin wannan abu? Ganganci kuma? Me kike nufi? Ko dai kin daina san shi? A'a, ke ma kin san bazan taba daina san shi ba. To kin shirye yin yaki ke? Yaki kuma? Ni da ba soja ba. Taya zan yi shirye yaki? Har in na ba shawara bai dauka ba zan kyale shi. Ina ga in dai har namijin nan ba shi da illa, ba shi da aibu. Ina ga ba abin da yafi sauki irin a ba su dama su yi soyayya su yi aure. Wallahi ni dai bana san Salisu Kamal nake su. Wallahi sai na ta mutuncin ki akan tafarki madaidaici. Uwar me kike samu a wajensa? To wallahi baki isa baki yin karan wallahi. Ke din banza. Kawata gaskiya kina cikin matsala. Gaskiya kamata mu yi wani abu don kawo ƙarshen wannan matsalar. Kwarai kuwa. Kamal ka yi abu da abin da zan faɗa maka. Dan na san ba lallai magana ta maka daɗi ba. Ka san ba za ta yi min daɗi ba za ka faɗa magana da ba zan ji daɗin ta ba. Ko da ba ta min daɗi sai ka faɗa min magana. Ba zan faɗa din ba ta maka rai bane. Na rasa dalilin da yasa ta leke masa. Ai ko ma dai menene? Wannan alakar ta fita bo ƙarshe. Dan kuwa dole ne su rabu da juna. Farko? Na san dai zaka na cikin zulmin me yasa muka tare ka. A yanzu dai ba mu da nini ba komai. Amma zuwa nan gaba idan muka dawo zamu yi aikata mako. Kada ki ƙara yin kuskure irin wannan. Wallahi idan kika ƙara kuskure irin wannan sai kin yi da na sani mafi girma a rayuwarki. Bana tunanin faɗar gaskiya zai sa mutum ya yi da na sani a rayuwarsa. Kada ki ƙara zuwa mun da irin wannan magana. Ba ka son ka kuma ba za ka so ka ba har abada.